kashe ministan gida, ya kuma kashe shugaban 'yan sanda da taxi set a yanayi na nufi da shiri na aikata kisa na daukar fansa. Kuma muna da kwakwarar hujja cewa yayi kokarin kashe ministan gida na yanzu, wato Mr. Rawat. Ina kira ga kotu da ta yanke wannan mutumin hukuncin kisa don haka ya zama izina ga saura. Shin ka amsa waɗannan laifuka da ake tuhuman ka akai? Ya kake tambayar sa ko ya amsa ko bai amsa ba? Kuna fara kwararan hujja a kansa ba tare da bata lokacin kotu ba, a yanke masa hukuncin kisa. Dakata, kotu ba tana da ka'idojinta. Aka ce ka amince da waɗannan laifuka? Ƙwarai ranka shi daɗe, na amsa. Tunda ya amsa laifukansa a ƙarƙashin sashe na 302 da na 307, kotu ta yanke wanda ake tuhuma hukuncin kisa. Dakata ya mai shari'a. Ya dai labai, wannan kuma wane ne? Shi ne mashakin na gaske, ko dai na zare ne. Abu sai ka ce fada ne cikin fim ana komai a gabana. Wanda muka ce masa ya je gina mai sa ya zo nan. Barka da ranka shi daɗe. Waye kai? Ga ka sakshi. Sunana Siddharth Masheki, kuma ni ne wannan kashe-kashen. Ba haka bane ranka shi daɗe, ni ne Siddharth. Ina ga ɗaya daga cikin masoyana ne wannan. Yayi shiga irin tawa ya zo nan kuma yanzu yana so ya ɗauki laifi na. A sam ranka shi daɗe. Shine ɗaya daga cikin masoyana. Yayi shiga irin tawa ya zo nan kuma yana so ya ɗauki nauyin laifi na a kansa. Kai, dan ce ta rayuwata kada ka lalata rayuwarka. Ni ma abin da zan gaya ma kenan. Kada ka lalata rayuwa. Ya isa. Wannan wani rashin mene? Idan kai ne Masheki, to shi kuma waye? Masoyina. Kai, idan kai masoyinsa ne, to kai waye? Siddharth Masheki. Ina ni ne Siddharth Masheki. Kai ni ne da Allah. Ina ni ne? Ƙarya kake ni ne. Kai ne makarici, ni ne Siddharth. Mai girma mai shari'a, ni na san waye ya soke ni. Wanda ya soke ni sunansa Masheki, kuma a rataye shi. Ina ranka shi dade. Wannan fa ya shiga rudani ne. Da zaka tura shi waje minti 5, ina so yi magana da kai a sirrance. An dage wannan zama na minti 5. Assalamu alaikum masoyana na faɗin duniya baki daya. Ni ne naku Idris A Sansani. Idan a YouTube kake kallon wannan bidiyo, zan so ka danna min subscribe sannan ka danna like domin yan uwa su gani su amfana, kuma da zarar nayi na biyu za a ganshi a cikin wayarka. Idan kuma kana kallon wannan bidiyo a TikTok ne, zan so ka yi following dina sannan ka danna min like saboda yadu da yawa. Da zarar nayi na biyu kuma ku